Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Asabe zan tambaye ka fa? Wai da ka fito daga gida ban san ko ka fito da fidan nan taka ba. An kwace ta? Me yasa? A wannan cikin? A hakan yanzu? Amma a haka kamar ba ka jin yunwa wallahi tallahi. Ido ba? What? Ido ba? A gaskiya ido. Gidana. Wai baka san me zan tambaye ka ba. Wai dan ban nan da naji an ce kun buga da shagon na dudu. Kai nawa ka mai? Wannan shaƙa sawa. Ko kai kashi? Wai ni da Allah annabi ni da annabi cikin nan da yake burge. Da Allah da annabi ne. Zan yi batu ne kan arewa daga yara manya da tijan mu ɗaya ban cirewa ba mu da hankalin ganin mu ciji mu yi kashewa na lura da yamma wannan ni na san na samu bahago duka ɗaya daga kawo musu sun faɗi mamaki ma yake bani kowane lokaci wallahi tallahi ka gaya mun sharafin da aka baka dan wallahi wannan hannu kowa aka daka ka san da wa za haɗa ka da babba na gidan baji wannan babba na gidan baji ai an gaya mun lagon shi an gaya mun komai kisa ɗaya za ka mai na tsaya In aka yi ba daidai ba fa. haba mutuwa zai yi kai kuma ba ka so ka kashe shi tambayar ka reki Ai kowa da tsiminsa. tsuminsa to naka wanne ka sha ai shege ba shi ba tsumin nasa wai ba kai baka sani ba sai na kai ka gun na uduwa an baka wani tsumi na gidan sani boss ai in ka shayi ka zura a waje Gudu wanne iri ne? tsumin gidan sani boss ai aliyu yana ciki baba kalin na ciki aisha na ciki to na tsumin duka sai da suka kawo gudun wasu sannan tsumin zai sha Gaskiya. to kaji dai